ganin gidan talabishin na kuma farin jini wato gidan talabishin na farin wata. Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan dandalin na tafarkin canji. Kamar da kuka sani, tafarkin canji shi ne wanda yake zo muku daga jihar Kebbi, a yadda gwamnatin nan ta APC mai taken canji take kawo muku abubuwan da ta gudanar na cigaban jama'a, musamman na more mulkin demokuraɗiyya. Dama kuma da kuka sani, tafarkin canji har wa yau yakan kawo muku wata ƙosa a cikin gwamnati, wanda ko kwamishina ne wanda ke gudanar da irin ayyukan gwamnati, koko a mutattara bayanai da haɗa hotuna, muna kawo muku irin gudunmuwar da wannan gwamnati take basuwa a jihar Kebbi. Don haka a wannan karon ma Allah ya sa mu samu wani babban bako a cikin wannan shirin, wanda shi ne kwamishinan wato bada ruwa da raya karkara, wato Alhaji Nura Kanyiwa. A ranka da barka da barka da ne. To kamar kullum dai, wato ni ne Umar Afan Muhammad jagoran wannan shirin. Mu ba tare da lokaci ba za mu tsunduma a cikin wannan shiri. Wannan kwamishina, wato na ga an waye gari a yau kusan jama'a da dama suna hukasa wajen gina rijiyoyin kansu, don Allah a gidaje ne da unguwanni da sauransu. Sannan hanyoyin ma da ake neman raya karkara, waɗanda a da ko da kurji ne ana mutu yau ba su da farin jini in ba kwanta a kai ba. To ya kasance ga riyoji ana yi, ga kuma yanzu hanyoyin ma dai sai kwanta. To an yi ku kuda sauran wani aiki na raya karkara ko da haka? Ya uzu billahi bashara bismillahir rahmanir rahim. Farko dai ne wa Allah godiya da nuna wannan dama da wannan lokaci, Allah ya muku barka da zuwa. Kamar yadda ka faɗa, ayyukan raya karkara ko da yaushe har abada ba su kariya, saboda duniya tana ƙara faruwa da ne, mutane suna ƙara yawa, garuruwa suna ƙara yawa, kuma buƙatu suna da yawa. Sannan muna da manoma waɗanda kodin suna su abubuwa mun rayuwa su kusa da yanzu daɗin ayyukan nomansu. Kamar yadda ka sani, wannan ma'aikatan har yanzu muna da ayyuka da yawa na raya karkara waɗanda muna nan muna yin su ko da nan zaɓi insha Allah. To kamar ta wace hanya kuke ɗaukar ƙididdiga, misali inda kuke gane wurare na da buƙatu na irin ko ruwa suke so, don Allah, ko hanya suke tiya kuke cikar bayanai har ku gane ga waɗanda suke neman wannan, ga waɗanda suke neman wannan? Da yake ka san yanzu akwai duniya ta zama wuri ɗaya, sannan kuma akwai wakilai ko'ina. Muna samu wannan kamar yadda gani a can da teburi na kana ga kaga takardu, kamin mu fara kara takardu, to ana rubuto request, committee suna rubuto request waɗanda ke abin da sai mu aika injiniyoyinmu ko ruwa ne ko wutar lantarki su diba cancanta wannan wuri da za a taimaka wa wani, ko kuma in wannan wuri ya cancanta da irin abin da suke nema. So hanya da yake da. Sannan hanya ta biyu, muna da wakilai, muna da ma'aikata ofisoshi ta kowace ƙaramar hukuma, wanda su a aikin su suna a cuɗanya da jama'a, suna sanin buƙatunsu, sannan suna kawo rahoto ofis. Sannan na uku, muna da duk gwamnati ce, ƙananan hukumomi da ciyamomi da kansiloli da sarakuna sun san buƙatun jama'a, su duk wayannan ta nan muna samun rahoto inda ake abin. Sannan ta hanyar uku, demokradiyya ake yi. Yanzu in ka ɗiyar da birwa gwamna duk kawai da abin nan kaɗan ɗaya ka ce aka ca biyu da yawan su don su. Da kawai wasu yadda na tun da kuna shiga wajen kamfen. Wurin kamfen duk kawai da hannun mun sani, kuma an ƙaunar da gwamnan ɗauko da sauransu, mu duk muna kiyayewa, muna abin gari ko ƙillan shi duk muna kiyaye shi, kuma nan kiyaye da su. Don haka har da wanda bai ɗauko ba, anytime muka je aka je aka kai mai yana yi. Kuma ta wannan hanya ta kamfen ana samu du'a da notice, za a ga mai girma gwamnan wata rana an je wani wuri, ko yadda ya zai wani ya ɗan taɓa shi ko ba kafin ba, da ya ga wani inda abin sai abin, da ya dawo sai ya kira wanda ma'aikata wanda wannan abin sai a ce ku je ku ɗibo wani wuri, ku je ku wani ga wuri wuri kaza a je a ɗibo shi. So ta wannan hanyoyi ne. Na tabbatar da hanyoyi musamman kila samar da ruwa, yanzu za mu fara da ɓangaren ruwa. Suna da yawa, kila ce akwai ɓangaren manya-manyan ayyuka na ruwa, akwai kuma ƙanana. To abin sai akwai masarauta kusan hudu a wannan jiha wanda kusan manyan garuruwa ne, kamar har ta birnin Kebbin kanta a ce Argungu, Yauri da su sun da matsalolin ruwa, ko har yau akwai irin waɗannan matsalolin, ko ko an kawar da su. Sannan idan ma an riga an kawar da su cikin shigo wannan gwamnati, wani ayyuka ne ta yi manya-manya wanda su shafi gefen gwamnati?
kamar da kai magana wayannan lalle muna da waterworks amma ruwa maye maye wurin bada ruwa na sha samun ruwan sha da birnin Kebbi da Argungu da Zuriyawi don muna da maye maye waterworks kamar nan da nake da kodawa wannan gwamnati ta zo a ruwan da ke bayan cikin gari akwai erosion wanda yana cikin aiki na farko da zai kasa yana cikin aiki na farko da bakin wakon na yi aiki mai muhimmanci wanda lokacin ana manajin ne ana dan pompe da ruwa suna zuwa kaɗan amma zuwa bakin wakon da sai aka ba da aiki na wajen kusan ya kai yana kuɗi da yawa da ya kai ya kusan biliyan daya aikin da aka bayar wanda aka gyara wannan zaizayar kasa in ka tafi duku za ka ga aikin da aka yi sannan tun daga duku ƙananan fires ne sai aka sa wasu irin manyan fires wanda ko mutum ya tafiya ciki irin manyan fires ne aka sa har zuwa nan wani old police station aka zo har aka yi distributin cikin gari wanda manyan faruka wanda su ne suka rarraba ruwa suka kai wani tashar ruwa suka rarraba su ciki wani magana gari sannan ai Argungu da Yauri da Zuru yanzu haka Zuru ma nan mai girma gwamnati ya ba da umarni saboda dam din da a zo wanda ake wata wasu ne ke wuce tun dam din ya yi shekara tun wajen kusan Ali farkon shekara Ali da ita lokacin shaka tun lokacin aka yi shi duk gwamnati ne ke zuwa dai ba abin da yanzu mai girma gwamnati na gani yanzu haka ya ba da umarni an ji injiniyoyi sun dibo an ɗauko ana so a yi habitat din shi a gyara shi da last week ma akwai wani abu da ya faru wanda ruwa suka yi sommaji suka rufe wuta wasu mai girma gwamnati ba dama na zuru aka je aka gyara su kowane sun da suka abin da aka gyara wurin aka komo kowane na ba da ruwa so yanzu da magana nake ma babu wani wanda bai ci gaba ba kuma akwai wani aiki da mai girma gwamnati ya samu wanda ana kiransa tag urban water scheme wato ba da ruwa na ga birane na harko kashi da harko ga manyan garuruwa wanda mai girma gwamnati ta wani kaɗan suka shiga ciki mai girma gwamnati ya je ya samu wannan aiki ga jihar nan wanda tsakanin gwamnatin jihar Kebbi ne da gwamnatin tarayya da bakin duniya yanzu haka in ka je duku suna nan ana yi ana cire wasu injimomi duk wani injin da ka so manyan injima na jawowa ta ce su suna nan ana sasa baki so wannan zai kai Yauri zai kai Zuru zai kai Argungu amma kanin wannan lokaci kaɗan musu da su suke mu ayyukan bayanci duk bakin ruwa gwamnati ya riga yi so waɗannan sauransu ne waɗanda su ma ana batun yin su bakin ruwa gwamnati ya je wannan opportunity aka je aka samu wannan aka yi abin da faɗa wato in na fahimci ka gane har yanzu manyan biranen na jihar Kebbi wato kamar a ce birnin Kebbi Argungu Yauri da Zuru yanzu a kasari ba su da yawancin matsala ta ruwa irin wata ta kazo mai wahala kwarai kenan eh gaskiya su ba su wacce ɗaya da kuka ta san mai ta lakar ta gangaren ta Zuru da eh to kake ma kwamishin har wayo ba a rasa bangare na ƙaranan ayyuka da kuke gudanarwa a tun da zabalin siyasa za ka canza an wuri kuna dai sun kura ya karkara ta ko tarin ka a daki da wani ba da bukatar irin inda za a yi kodan ko kwace an gina wani babban rijiya an sa tanki wani yana yawa wasu irin karamar tungaci na ɗan bukatar ɗan yi zumur akwai irin waɗannan da kuka yi kuma da kamar wani irin wurare suka amfani da wannan aiki akwai ƙananan ƙananan yadda ba duro yake kamar yawan da ka kira na su zuwa an wuri da wuri da su manyan manyan da shoshin ruwa ne wanda ke ba birane sannan akwai waɗanda ƙananan su irin wannan kamar irin kamba kan giwa aleru jega da sauransu sannan masu yi musu akwai rural kiwon na ƙauyuka wanda za a 5,000 liters 10,000 liters 20,000 liters so wannan abubuwa su ne muke ba mun yi su da yawa cikin jihar nan duk a ƙarar hukumomi 21 yanzu haka an yi ko wannan hanyar kwakwa mai buga-buga da hannu tuka-tuka a ta wannan gwamnati ta waje yi da 4,000 yanzu haka ana nan ana abin nan ko nan gaske mu na ko wani gari da ake kira Kanya kasa Zuru su ma sun zo da wani request da su su ma suna nan abin to akwai saura ma yanzu ina tabbatar ma ka mun kai shi da gwamnati Allah so za mu yi hira da 10,000 wannan tuka-tuka dan shi yana amfani ƙaranan rukage da ƙaranan garuruwa waɗanda ruwa suke kusa ba haka ɗaya muke yin su ba a yi shi ya kwafe dole sai injiniyoyin sun je sun ga wannan inda yake ɗaukar wani abin sauransu a abin sannan shi irin wannan sami urban skills shi ma an yi yanzu haka nufi ma magana akwai garuruwa akwai wani ƙauye nan wanda ake kira Jeff Hage cikin arewa lokar gama an cikin plot ɗin da aka yi
suka zo rijiyoyin suka lalace gaba ɗaya suka kafe suka lalace gaba ɗaya bai girma gwamna ya ba dama yanzu haka ajiye a yi musu famfon da ba su taɓa gani ba wannan dare a yi musu 10,000 litres mai hasken rana wanda ruwa ɗaya ke zo musu sun ce ba san ma akwai wannan ba jeffeji cikin arewa lokal government na yin kasar a magwaro to yanzu aka bi wannan hanya ko kawai na wuri sannan jiya ma mai girma gwamna ya ba dama cikin garin kan giwa don a ƙara wasu shiyoyi gari na haɓaka akwai wani usaidu urban wind amma kwanu bai kai can ba in gari haɓaka ka ga capacity din lisa sun da a cikin tanki ya yi kaɗan so ya ba dama akwai wasu mayar tabbatar tattalin su guda biyu wanda ake gina sannan ya ba dama ƙananan hukumomi da dama wanda aka yi aiki ko ana yi sannan wannan badarwa akwai ƙananan ayyuka da 'yan majalisa ke kawowa wannan abu da ake kira constituency project gwamnati ne ke ba su kuɗi gwamnati ne ke cewa to su ma tun wakilan jama'a ne kuma ido ne suke kamar yadda mun yi wakilan shi to su je su yi ba inda ke son abubuwa su tare da mutane su tun suna kusa mutane ne sai su kawo mu nan su kawo mu gwamnati sai gwamnati ya amince sai ya ba ministry wannan kuɗi na wannan ayyuka sai gwamnati ya sa a je a yi wannan ayyuka a biya gwamnati ta biya to duk waɗannan turu wannan hanyoyin duk ana ba da ruwa gaba ɗaya da ƙauyuka da wani su sai hayo alhaji nan wato ɗaya daga cikin ababe da suke raya karkara a hali yanzu babu kamar wutar lantarki wanda yake kuma cikin ɓangaren kudin raya karkara na tabbatar da wutar lantarki tana cikin gaskiya to kamar shigo wannan gwamnati akwai ƙauyukan suka morewa sabon tsari kuma ko shiri na sabon da wutar lantarki sosai kuwa kamar yadda nake abin nan dai ko da ka ce karkara amma in an fara da nan birnin ke ba sai na baka labari ba akwai ƙauyuka fiye da 200 don kodan ko ba da yana na wani mai tsarin nan bondo a gaman akwai ƙauyuka dama kuma ya sha nau gaman da yawa waɗanda dama can ba su ma wutar ba su da wutar lantarki aka haɗa su da wutar lantarki wannan gwamnati ta haɗa su da wutar lantarki in kan ce kan ga kamar da kai da gaya ma kullum ma suka shigo garin nan sai su zo su ce za su gaida su ce kuma suna gaida gwamna saboda sun ce garin su ya haɓaka yanzu akwai masu walda akwai masu duka su caji ruwa da sai sun je dalija ko sai sun je gwamna amma yanzu can sai a su caji wai su akwai sana'o'i da su garin nan na haɓaka wanda mutanen da ke Lagos ba su zo suna gini a garin so akwai ruwa da yawa wanda an kada fiye da 200 da wutar lantarki lokacin da muka yi campaign na 2019 akwai da yawa inda muka je gwamna ya buɗa akwai da yawa wanda muka je muka buɗa da mai girma gwamna da yake abuwa sun yi wa amma mun je mun buɗa su gaba ɗaya kuma still ya ba dama don har yanzu akwai ko akwai wani kawai nan wajen kan ba da wani kawai can wajen riba ne ko wani su abin nan suna buƙatar abin da sauran insha Allah muna nan muna aiki akan wani su ma za a da su. To hanyoyin karɓa da wutar lantarki a da akwai mukan ga ana kan manya-manyan janaratoci wanda ake sa ma gas domin ya ba gari wuta amma da tafiyar lokaci sun ga yanzu kusan kamar an jinye da wannan to yanzu babu kenan ta hanyar da kuke ba a kawai wuta sai da a yi kokari a haɗa su da wutar lantarki ta ƙasa ko ko akwai wani kokari da kuke na daban wanda kuke haɗa ƙauyuka da wutar lantarki. Gaskiya da kenan kamar da ka ce da shi ne da manya-manyan injimoka REV a jihar Kaduna ana haɗa mutane amma yanzu wannan duk ya kawai duk saboda ci gaba kuma turke wutar lantarki yanzu saboda gwamnati ta zo ta kashe kuɗi ta kai kowane gari an kai shi kusa an kai wutar kusa don haka kowane gari ana haɗa shi da wannan wuta don ba nisa kullum na tuwa kare kamar yadda ka faɗi haɗa ƙauyuka din to wannan shi ne duk gaba ɗaya an haɗa ba wani yanzu sannan yanzu akwai abubuwan da ake ana kokari an yi shi mai girma gwamna ya samu an yi shi a kare din ka ji ka ga cewa sola tana ba su wuta gaba ɗaya to gwamna nuna kokari duk inda wannan rural wani electrification wannan bangaren da su da za mu zo kai a mai kallon idan yanzu ke zuwa a batun television in ka wato kana kallon shirin ne na tafarkin canji wanda yake zo maka daga jihar Kebbi tafarkin canji shi ne wanda ke kawo muku ayyuka na ci gaba da ake samu a sanadiyyar mulki na siyasa a gwamnatin jihar Kebbi gwamnatin jihar ke tafiya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC don haka a tana nan tana ta kokari tana hubbasa a kan taimaka ma jama'a su gane cewa lalle mulkin demokradiyya ya amfani su to ta fannin wannan magana da kai ta wato wutar da take samuwa ta hanyar solar kenan
shine wani yana son nuna mana cewa kuma kuna son ku amfani da wannan dama ita ma sola ku kuma wannan bangare na samar da wannan ko wannan shiri eh gaskiya ko da shi don yanzu haka akwai wani shiri da haɗin kai da hukumar barro ta kaka ta kasa bai yi ma ba yi dike na ba yi ba national rural electrification regulatory agency wani agency ne da na rural abin to haɗi da kai da su bai yi ma gwamnati yanzu haka an zo a yi gwaji wannan wanda aka yi wani babban katafaren wani solar village solar ne wuri ne aka yi solar gaba da yana ba kare kare ta kasa a yi lokar gaban sun kusan boda kuma in ka je wutar da manya-manya principal da acc ko ne abin adoka gaba ɗaya ga suna suna wani wannan ba haka muna nan ana ta tunanin wannan abin insha Allah mai girma gwamna ya ba dama a ƙara bincike a kan wannan abubuwa so ƙauyuka waɗanda ke tunda muna da Allah ya ba ce muku hasken wutar lantarki hasken rana kamar yadda kowane fanfula da ke gaya ma yawancinsu kamar yadda yawancinsu tuyin sola muke in dai gari don abin da a cilan shi shi ne ana zuwa ya bari a sace saboda famfo shi na tsada amma in dai akwai gari wanda muka san cewa akwai security akwai abin da sauransu yanzu yawanci don ɗaya injin mutum ne injin da wasu ƴan ƙananan abubuwa sola na ake yi. Wani dai ku dama nasu in mai batan ga a wannan bangare musamman kamar idan inda kuka kai wuta ko kuka kai ruwa kamar inda ya sai an cika tanki da sauransu kuma ke da zan babu wutar lantarki kusa kuma ana son mutane su amfana. Na farko ta wace hanya kuke kokara kuna tabbatar da ana samun ruwan sannan na biyu shi wannan sola ɗin idan kuka yi shi ta wace hanya kuke tabbatar da an tsare shi ba tare da kila wani abu ya faru shi wani zuci ce wasu abubuwa ba akwai ta hanyar kuke haɗa da mutanen gari domin su gane cewa abin nasu ne su duba da su. Wannan muna da fanni department musamman a nan muna da director mobilization wanda shi ke zuwa bayan duskin da kare ya yi mutane bayani sannan a kawa muna na ba da umarni kowane sikim aka yanzu ana kawa kwamiti wanda management kwamiti wanda suke kula da wannan sikim wanda za a yi musu hannun oba za a nuna musu wannan aiki nasu ne in injin ne mai su za su tabbatar da cewa sun haƙe abin su turu kwamitin nan suna abin ne muna ba su duk sikim aka akwai tools in da ake ba su na gyara in gyara ƙaramin gyara wanda mutane na za su koya musu yadda ake yi in gyara ya wuce haka nan dama suna da wayoyin wasu suna zuwa su yi reporting ma aka injiniyan musu gyara haka sola so dama ana samu sannan kuma yawanci duk in aka yi ai muna tabbatar da cewa akwai kwamiti sannan mu tabbatar da sun sami gadi wannan so haka ne muke abin da yanzu da gaskiya duk aka yi aiki sai a bar shi haka nan kawai sai ka ga dan abu kadan ya tsaya da shi amma yanzu wannan kwamiti da ake yi yanzu kwamitin da ake yi suna tsaya su tsare shi su tabbatar da cewa aiki abin abin gyara ya zo wanda ya fi karfin su suna za su gaya muna sai ma yakan jini sun muna da spare parts na komai sai a je a gyara su shiga to wata tabbaya wata take so sa mutane take da muhawara mai ɗimbiya a cikin zukatan mutane babu kamar ɓangaren samar da wutar lantarki wato idan za ku samar da wutar lantarki abinda muka sani kuna samo waya kuna samo turakun wuta kuna samo transformomi amma sai muka da zarar kun riga kun ja wutar lantarki na an haɗa ta da tashin wuta ta ƙasa sai sai a ce abin ya koma nasu to a kowane hanya suke rage ma gwamnati hasafi ya zan gina su kai kuɗin da kuka shi an ɗanyen muku wani karo ko haka aikin saboda sun kasashen kuɗi za ku kuma sai abin ya koma nasu ba tare da gwamnati ta koma mone ko wani sai dai ba da wutar da ƙauyukanta. San babu wani hanya wanda ake cewa suna ba gwamnati na sai dai gwamnati ƙara kashe kuɗi don kamar yadda ka faɗi haka ne gwamnati wannan kamfanuka da aka sayar ma da wuta aka sayar ma da abin da aka ba hakkin abin da aka sayar da ya kuma kansu ka san da yake a mai shi na yan kasuwa so da an sa gwamnatin sa ko mutum shi kai ne sa abu na bakin gida ne na wuta ne da an saki wutar ko ya kuma nasu so duk abubuwan da muke yi duk abubuwan da gwamnati ke yi da an sa su sun zama nasu sannan ma in za mu sa su ma sai mun bi dufa mishi ɗinsu sai sun ba da faru sannan a sa sannan an sa ya zama nasu sannan wannan wurin da ke abin nan mai girma gwamna in ka diba a wasu jihohi ba sai na faɗi ba kana ganin wuta ba su tsayi saboda in ka ji wasu jihohi muna akwai kwalisina akwai abin nan nawa wanda abu ka yake a wasu jihohi
in ka jira an kai musu sai a kebi me yasa mi a sai da wutar sai ni babu wani abu mu muna kishin jama'an mu shi yasa duk abu an sai da wutar don jama'a jin dadin jama'an mu gwamnati still za mu kashe kuɗi mu tabbatar da cewa wuta ta gyaru ta tsaya don jama'a ba su sabin nan ba don wani abin nan ba a kana ganin gwamnati ma yanzu haka inda a ce wani abu ne duk da wannan abuwa wallahi yanzu in bill ya zo wata kari duk ma'aikatan na gwamnati wallahi sai kwanta biya kuɗi duk da kuɗin kuke shi kuma ne ya samu wallahi sai biya da kowa ki biya kuɗin wuta wallahi ba ki biya gwamnati bai taba kasa a gwamnati ba ki biya in yanzu haka ku wani abin nan bai taba kasa a gwamnati ba wata duk sai an biya don ba ya kara musu karin gwiwa lokacin da ya zo ya iske bashi wanda ya taru na ɗaruwa biliyoyi wanda ba a biya ba na wasu komi yana zuwa gaba da ka ya yi ba da ku ba aka biya ya ce su don su samu kwalashi a kari saboda wuta su ya a kari yau transformer muna da transformomi yadda ɗari na a ofisin a store mu in yanzu transformer ta mutu 24 hours ba a yanzu na canza ta akwai su kasa to dai abin da wato da amma akwai bangaren tambaya ta wata shi na harkar transformer to kamata ya yi ta wutar da ajima a biya da suke to in ka tsaya abu ne wanda ba amma in ka tsaya ka biya wannan nisan faɗi to haka yake don ba shakka faɗi don haka yake in ka tsaya sai wannan kamfani ya kawo transformer sai an ka transformer to jama'a ka suna iya wata shi suna shekara ba wuta saboda abubuwa ko su yi musu yawa ne ko kuma abin da ne wannan dalili dai suka zaɓe su amma mun lura da wannan interest wa ko kebul ya lalace ana iya wata shida ana tumanci don haka mutane sun shiga rukunci gwamna Allah azama jagoranci su sannan shi da ma yana kula da jin daɗin talakawa ne yana jin daɗin jama'a shi don haka ya ba mu dama cewa ko da yake musan da kebuls da transformers akwai su a kasa don interest wa ba sai mutane sun wahala ba iyaka na mutane sun yi haka duk da wannan tsakanin su su biya su kuɗin wutar su sannan kuma duk layi ya faɗi in yanzu aka gaya muna to don ka a samu matsala za mu je don in mun yi an bari wata hukuma ta yi za a riba yi ba to shi yasa za mu je mu gyara wannan layi to idan mu koma gefen wutar lantarki din gefen ruwan sha ka san da shigo wannan da muka fara wannan shirin na yi magana a kan cewa mutane na hoɓɓasa wajen gina riyoji na motsa tsaye gidajen su to masana na cewa kamar wannan yana da wani haɗarin gaske don gaba kaɗan saboda yawanci idan an ka yi rijiyar da aka suka ci mawa wani naki ba tuli ke ce ba kamar wata tewa wato wani kamar a ce gandun ruwa ne ruwa gaskiya to saboda jiwon wanda da ake jiwon wanda ake ana ɗan sakin wani hili kasa to can zuwa ɗan shekaru masu kawai yakan zaune su a waye gaisi ga an ta samu gidaje su ana samun gidaje kasa to shin wannan yanzu kamar ku a bakaitu kuna da labarin wannan kuma akwai wasu doka da kuke da niyyar yi ne ko ku a adami a dama ko ku dai kuna a sun mutane kara da su ta yi gaskiya maganar ka gaskiya ce don ko lokaci da wuce akwai wani musulun kaje Abuja a yi magana akan wani abu so amma yanzu akwai wani bill akwai wani doka da aka aika ake shiryawa wanda at least in ba an ce za a matsa mutane ba amma in ka mutum zai yi ban iya fasar dokar gaba da dubar bayatu ba don ma haka ban iya fiye da su amma yadda nake gani ake so ana so a samu wani regulatory body wani kamar body wanda in mutum zai yi kamar a ce zai yi mohon ila sai zo daga biki muna da expert a diba mishi inda ya kamata yi ta da ya kamata yi ta don ka samu wancan matsala ne so ina ganin akwai wani abu haka ne don saboda an lura akwai wannan matsala ne saboda mutane da yawa suna bohol wasu hali suna bohol za a gidajen su wannan kuma kaga ya taimaka sun kawo taimaka ba gwamnati ba abin da shi ba amma ba ana wa za'ayi ba amma za a yi wani doka ne wanda za a zo a nemi izini kuma a nuna musu yadda ya kamata su yi ko yadda kamar su to lokaci ya zo wanda wato kamar kuɗi yanzu ba sa isa gwamnati da gudanar da ayyuka sau daga irin waɗannan suna bin kana ganin babu wata hanya da kila za a sa kila idan mutum kamar ko da ba shi hadin mutane ba su gida ba kamar kamfanin da suke bayan shekaru ya zan lokacin da za su iya wani ne yau ya zan sayar suna kan harajin za a kai canji da su eh gaskiya yana cikin ban so in abin da dokar don ba ta ito ba kuma ban tabbatar da abin da yawa amma dai ina ganin suna cikin wannan don revenue da wasu abubuwa da sauransu ina ganin suna cikin wannan dokar ka kamar yanzu biyan kuɗin ruwa mutanenmu nan
duk abin da kake so ka gwamnati na biya kamar gwamnati na yi ne ka san wasu kasashe sai ka ga cewa ma an bar water board din ya tsaya kai ne kamar wuraren da ba ka yi ba ke ma hukumar ruwa ta san ta san tsaya daga zaman kanta da zaman kanta saboda kudin da suke samu sun ishe su chemicals sun ishe su su yi maintenance sun ishe su su gura da aikin su kai juyi wasu wani to amma nan gare mu gaskiya a kowane rauni za ka cewa masu biyan kudin ruwan ba ma'aikatan gwamnati ne sai yan wurare kaɗan amma dai insha Allah wannan ana kokari a ga cewa wayar da kan mutane a ga cewa an samu tunda kudin shigar ne an same su ci gaban jama'a ne ana samu su ne sai a zo ma a kara samu su a kayan aiki kila kawai ya sa a wuri ya sa area an samu kamar 200 to in za wani aiki sai ga aiki su ake miliyan 5 so shi ne to commissioner mun ga muna magana kan ruwa wuta ruwa wuta kuma ana magana cewa ne ma'aikatan raya kankara raya kankara na tabbatar da hanya na ciki to anya ko har yanzu don ga abin da kusa ilo wannan ma'aikatan za a samu kila kuna ya abin da mutum ke ce mu direct labor wato ko wanda ake iya zartowa kai tsaye a hukunci a hukumance haka to sai zai kila ba sai ba har yanzu kuna ilo wannan kayayyaki a cikin irin buldoza filoda tibo da sauransu sannan kuma ta wace hanya yanzu kuke samu da hanyoyin ka halin gaskiya a wannan ma'aikatan gaskiya ne ya kamata a ce suna hanyoyin karkara da sauransu ko da nisu wannan ma'aikatan na samu kasan ko yana na yi bisa tsarin kasafi wancan ko shekarar da abin ba su sa shi a ciki ba amma yanzu ma muna shirye-shiryen za a sa shi ciki cikin kasafi saboda wannan hanyoyin karkara kuma wannan kayaki da kike a dunan mai girma gwamna ba na tabbatar da mun kare tsarin yadda abun zai gudana na tabbatar zai babu dama zai babu dama a ce da wannan abuwa saboda irin buɗa jiha da yake na da hanyoyin da ya karanta to kamar alal misali na tabbatar ka kila babu wasu wasu birane wa'anda ba kuke da buƙatar su samu irin waɗannan hanyoyin takiyar maka ko akwai waɗanda kuke da ƙudurin samun hanya cikin ɗan lokaci kafin wannan gwamnatin ta in sha Allah akwai su da yawa akwai waɗanda kuma akwai wasu shawaruka da wannan gwamnati kawo akwai wani shiri na da haɗin gwamnatin World Bank bankin duniya wani wanda ake rural access a duk da sauransu mai kuma gwamna ya kawo su iya maki za su hanyoyin karkara da yawa to mu ma kanmu akwai shirin da muke in muka gama wannan shirin na ce ma muna yi in Allah ya so akwai shi da yawa ƙauyuka waɗanda za a ƙara buɗa su za a haɗa su su samu su kawo babban hanya har su kawo da kayan amfanin gona su a birane. Mun gangaro kwarai inda ya kila mutane na buƙatar su samu sauran bayanai masu yawa a ma'aikatar ka kuma ga lokaci ya wani hannu su. A madadin shi mai girma kwamishinan ba da ruwa da raya kankara a hannun nuna muhammad kan giwa da ni jagoran wani shirin ba a fannin muhammad a wannan wurin da kisa in ji ya labuna wannan shirin sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu haka kuma nake a madadin sauran ma'aikatan su taimaka mana wannan shirin ya zo zuwa gare ku nake muku godiya da kuka kai karo wannan shirin kuma muna tabbata muna ba ku tabbata cewa wani sati insha Allah za mu kawo muku wata kusa kuma ko wasu bayanai wani su shahe irin ayyukan da ake da gwamnati suna yi. Assalamu alaikum.